Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na Sajjina kashi na 6 wato episode na 6. Idan mai kallo yana tare da mu a cikin wancan shiri na 5, mun ba da labarin yadda a cikin ƙauyensa Abdallah kasancewarsa ma'aikacin lafiya mai hazaƙa mai jarinta kuma da kula da aikinsa yadda ya kamata yake ziyara waje-waje inda marasa lafiya suke a cikin ƙauyensu, yanda a irin wannan rana ne kuma da safe bayan ya fito ya kai ziyara ya dawo da niyyar tafi wajen aiki suka haɗu da ta kyakkyawar ƙabila biyar ta kawo masa ziyara cikin ƙauyensu ta kira sunanta da sunan Esther. Daga nan kuma ta nemi ya raka ta zuwa babban asibitin birni da ke cikin wannan gari na Abdallah. A hanya ne Abdallah ya gane cewa ashe ba ma'aikaciyar lafiya ba ce, jami'a tsaro ce. Lokacin da ta ɗauko bindiga sannan ta ritsa Abdallah kai tsaye kuma ta yi waya aka kawo jirgin yaƙi na sojan Najeriya ya zo ya kama Abdallah ya shiga da shi, yayin da aka ɗauke shi aka je aka kashe cikin wani babban jirgi na sojojin Najeriya. Daga nan kuma aka kulle shi har zuwa yanzu bisan halin da yake ciki ba, kimanin kusan kwana 10 kenan. Sannan a can ɗaya ɓangaren kuma cikin Babila mun ba da labarin yadda sarauniya Sajjina ta kwashi amintattun yaranta na musamman yayin da ta tafi cikin Sahara da tsakar dare, sannan kuma ta kirawo sarkin yaƙi wanda ya gagara a dukkanin waɗannan masarautu na sararin Babila guda 7, wato sarkin yaƙi Kratos. Ta gayyato shi domin ya taimaka mata kuma sannan ya ba ta haɗin kai a wannan mummunan yaƙi da ake shirin gwabzawa a cikin waɗannan masarautu. Sannan kuma ta shaida masa labarin barazanar da take fuskanta ta da ita da iyayenta, kuma ta nemi akan ya taimaka mata. Idan kuma bai yi hakan ba, wannan zai baka tankali su dama ya mamaye su, ya kama su, ya kashe iyayenta, sannan kuma ya mata auren dole kamar yadda ya alƙawari. A ƙarshe dai sarkin yaƙin Kratos ya amince da wani ƙudurin nata kuma ya yi mata alƙawarin zai taimaka mata a cikin wannan yaƙi, amma yana buƙatar sai an ba shi dama ya ɗauki ran mayaƙa sama da mutum 100 a cikin wannan yaƙi. Sannan kuma Sajjina ta yi masa wannan alƙawari kuma ta gamsu akan cewa za ta ba shi wannan rayuka muddin zai taimaka mata. Sannan kuma a can gida Najeriya mun ba da labarin yadda al'amura suke ta ci gaba da caɓiya, kasancewar kimanin kusan kwana 10 kenan da sace Abdallah a ƙauyensu, ba wanda ya san halin da yake ciki, kawo daga iyayensa zuwa hukumar tsaro har ma masoyiyarsa Shahida wacce take cikin wannan ƙauye. Mun ba da labarin yadda wasu yara matasa 'yan bal suka zo suka shaida wa Shahida cewa hukumar tsaro ta Najeriya ita ta sace shi a cikin jirgin yaƙi, kuma an yi barazana a cikin wannan ƙauyen nasu da dukkanin wanda ya sanar ko ya faɗa ko kuma yi hira da manema labarai sojoji za su yi maganinsa. Wannan ta jawo aka rasa tartiban kuma aka kasa gane hakikanin inda Abdullahi yake. Shahida kuma ta kirawo Ramlat a gidan gona kuma ta nasarta mata abin da ya faru. Ita kuma Ramlat ta kira Brigadier Dan Gugu kuma ta buƙaci akan lallai ya saki Abdallah kamar yadda ta nema, bai amsa mata ba kuma sannan bai sake shi ba. Ƙarshe ma ya kirawo ma'aikaciyarsa wato Victoria wadda ta sato Abdallah, ya bata umarnin su fitar da shi daji, inda a dajin ne mota ta tashi da bom, sojoji suka mutu suka kone shi kuma Abdallah ya tsere a cikin wannan dare, wanda har zuwa yanzu ba wanda yake sanar da sha me ya faru a cikin wannan daji. Sannan a can kuma cikin duniyar Babila mun ci gaba da bada labari inda Daniel wato masoyin Sajjina wanda ake ta wannan rigima bisa tsammanin cewa Katankalis ya kashe shi, wanda ashe bai mutu ba, wanda kuma ya kasance dan uwa ne kuma kani ne ga Katankalis. Ya samu kansa a cikin wata duniya inda bai san ko ina bane, sun yi ta aran gama da wata zarmaƙiƙiyar damusa tana neman za ta yi kalaci da shi. Daga baya ya gane ashe wannan damusa ba cinye shi za ta yi ba, raka shi take. Ya hau kan wannan damusa sun keta da cikin wata al'umma ko kuma wata ƙasa wadda babu ko a cikinta, sai gine-gine sai kuma masarautu amma babu dan adam ko ɗaya, sannan kuma ba wani abin halitta a cikinta. A wannan masarauta ne sun haɗu da wani dattijo inda ya bashi labarin cewa ba kowa a wannan masarauta saboda mutanen wannan masarauta sun gudu sakamakon wani farmaki da wasu muggan birrika suke kawo a cikin wannan masarauta, babu ji ba gani. Ƙarshe dai tafiyar Daniela ta ritsa shi zuwa cikin ruwa da shi donar damusa, inda a ƙarshe damusa ta nutse a cikin ruwa, shi kuma ya samu fito kuma har zuwa yanzu bai san ina yake ba kuma bai san inda ya kamata a ce ba domin ya tsira daga cikin wannan duniya. Kuma a can gida Najeriya mun ba da labarin yadda al'amura suka kici suka cinye akan ɓatan Abdallah kimanin kusan sati 2 kenan. Hakan ya jawo Ramlat a gidan gwamna Mahi al'ummar dan gaske ta ɗauko mota ta alfarma ta taho ƙauyen Shahida wato garin su Abdallah, inda suka fita da ita da Shahidan suka fara zaga domin bincike da kuma neman bahasin inda Abdallah yake. Sun fara da zuwa gidan su Shahida, daga nan kuma suka wuce Kemis, sannan suka kai ziyara caji ofisin 'yan sanda, sun yi magana da jami'an sirri na DSS, sannan kuma sun yi magana da DPO garin dangane da buƙatar a taimaka wajen gano ina Abdallah yake. Hukumar 'yan sanda sun yi mata alƙawarin cewa ba su da wani labari akan ina yake, amma tabbas in dai sun samu wani labari za su yi mata magana. A ƙarshe kuma
Ramlat din da Shahida sun kai ziyarar asibitin garin a yaran da Ramlat ɗin gidan gwamnati ta raba marasa lafiya kuɗi ta yi musu 10 ta arziki, sannan kuma daga baya Shahida ta rakwata ta shiga mutunta ta koma garinsu. A can kuma Babilan mun ƙara ba da labari yayin da Katankalis ya kasance yau tana ɗaya daga cikin rana ta farko wadda ya dawo mutum, kamar yadda muka nasabta a baya. Dama dukkanin kwana hudun ƙarshen shekara yana dawowa mutum daga wannan mummunan halitta. Ya turo babban kwamandan yaƙinsa wato Zarmu yayin da suka kawo farmaki wannan masarautar ta Rahunu, ɗaya daga cikin masarautar wadda suke da aminci da sarauniya Sajjina, kasancewar sarauniya Rahunu kawar sarauniya Sajjina ne. Ya ɗebo dakaransa sama da mutum 10,000 sun zo an tafka yaƙi, an yi mummunan bata kashi a wannan gari, inda hakikanin waɗannan dakaru na garin sarauniya Rahunu sun yi kokari, amma duk da haka mayakan na Katankalisu sun karkashe gaba ɗaya ilahirin jami'an tsaro da kuma sojoji da suke cikin wannan masarauta ta Rahunu. A ƙarshe ma an yi nasara, sun damƙo sarauniya Rahunu, sannan kuma an kawo ta kan dutse inda Katankalisu yake. A ƙarshe kuma Katankalis ya nemi ta masa mubaya'a ba ta ba, sannan kuma ta ƙi. Ƙarshe ya sa wuta ya ƙone ta, ita ta ƙare a daidai wannan waje. A ƙarshen wancan shirin kuma mun ba da labari inda hukumar tsaro ta sojin Najeriya suka tare manema labarai yayin da suka ba da labarin batakashin da aka da ɗan ta'adda Jambola da kuma guduwar da, sannan kuma sun shaida manema labarai cewa sun kama wazirinsa mataimakinsa wato wani matashin ma'aikacin lafiya wato Abdallah, har ma ya kashe waɗansu sojoji sannan kuma ya gudu. Hakan ya yi daidai da lokacin da ita kuma Ramlat a gida babata ta gaya mata mahaifinta ya biya mata zuwa ƙasar Indiya domin karatun lafiya. Ramlat din ta kawo ƙarar wannan bayani na jami'an tsaro gaban babanta, kuma ta nemi lalle mai girma ga wannan mayi al'ummar dan gaske sa a bincike akan wannan al'amari. Ya kira Brigadier dan Gwaggo amma bai bashi da cikakkiyar ansa ba akan wannan al'amari nasa. A ƙarshen shirin mun ga yadda dan Gwaggo ya kira ma'aikaciyar sa Victoria, sannan kuma bata umarni akan cewa ya shirya mata takardun tafiya zuwa ƙasar India domin akwai aiki na musamman da zai bata, wanda hakan yana da alaka daga bayanan sirri da ya samu na cewa Ramla za ta tafi India. Hakan ya sa ya tura aminiyarsa wato Victoria wannan garin India domin ta masa wani aiki na musamman wanda ba a nuna shi ba sai a cikin wannan shiri. Wannan shine abin da ya kasance a cikin shirin Sajjina kashi na 5. Yanzu kuma za mu dora a cikin kashi na 6. Wayewar gari ke da wuya wannan mummunan labari na farmakin Katankalis ga masarautar Rahunu da kamata da aka da ya zo Sajjina. Ta ki a lokacin Sajjina ta da karin yaƙi mutum 40,000 a cikin manya-manyan jirage, yayin da suka fito ta kofar gabas kai tsaye suka nufo zuwa masarautar Umaima wato masarautar Sarauniya wadda rabin ta kibi, wadda wannan masarauta tuni ita ma ta miƙa goron gayyata ta zuwa ga Katankalis akan za su taimaka masa aiki Sajjina. A bakin garin kuma halittun ruwa sun fito dauke da makamai, sun jiru, sun yi layi, sun yi shirin tsaf, suna jiran sarauniya Sajjina ta zo da ita da jama'ata su far musu ko kuma su mamaye su, in su samu dama ma su karkashe su kwashe masa kayan aiki. Ba tare da bata lokaci ba da karin Sajjina suna zo aka gabza yaƙi, nan da nan suka tattare gaba ɗaya wannan halittun ruwa suka zuba su a cikin kekunan doki inda aka kulle su. Sarauniya Sajjina ta bada umarni a kai su gidan tarihi a ajiye su, sannan wasu su kuma ajiye su a cikin fada a daure su a jira dawowar su daga filin yaƙi. Sannan ta zabo wasu halittu na musamman a cikin dakarun nata akan su danna nutso cikin ruwa su fito da sarauniya Umaima. Dan kankanin lokaci sai gashi an kamo manya-manyan dakarun yaƙi na sarauniya Umaima a cikin sarƙa. Fusatattun jaruman sarauniya Sajjina sun ɗauro su yayin da suka zazzago su waje suka fito da su daga cikin wannan ruwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci waɗannan dakaru na sarauniya Sajjina sun danko sarauniya Umaima, sun nana ita cikin sarƙa, sun haɗa ƙafafuwanta da hannayenta sun ɗaure, yayin da suka jawo ta ƙarfin tsiya suka fito da ita waje daga cikin ruwan nan. Sannan kuma aka shelanta wa sarauniya Sajjina cewa an kama sarauniya Umaima. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sarauniya Sajjina ta zo, yayin da sarauniya Umaima ta durƙusa a gabanta. Sajjina ta ce mata yake Umaima, ba ni da niyyar kashe ki kuma ba na buƙatar a kashe ki, amma ina da buƙatar ki yi min baya a wani al'amari. Ta ki a lokacin sarauniya Umaima ta durƙusa da ce na nemi afoki, sannan kuma na janye, sannan zan bi ki a cikin wannan yaƙi da za a gwabza, kuma ina tare da ke 100% har zuwa kammala wannan yaƙi. A can kuma gida Najeriya abubuwa sun ci gaba da kasancewa gwamnatin Najeriya ta ba da umarni sojoji suna ta buga fastoci da hotunan Jambola da mutanensa a cikin ƙauyuka waɗanda suke kusa da dajin ihun banza, yadda sojojin suke tsammanin cewa Jambola inda ya kubuta daga cikin wannan daji kai tsaye babu inda zai kawo ziyara sai wannan ƙauye. Daga duk wani loko wanda zai iya haɗa mutum da wannan ƙauye sojoji sun bi sun liƙe ƙauyen gaba ɗayansa da fastocin Jambola da shi da mutanensa. Sannan an sa kuɗi masu tsoka ga dukkanin wanda ya kawo labari ko ya faɗi inda Jambola yake ko kuma mutanensa.
wannan shine karo na farko da aka taba ganin jami'an tsaro suna bi layi kwararo a cikin dukkanin ƙauyuka da suke iyakacin wannan gari ko kuma wannan daji na ihun kafa suna lika fasocin wasu mutane 'yan ta'adda. Wannan yana nuna maka gagarar jambola da shi da yaransa da kuma irin tasirin ta'addancinsa ga gwamnatin Najeriya baki daya. Har zuwa dare sojojin na Najeriya suna ta sintiri a cikin waɗannan ƙauyuka, suna hasken layi da kwararo da loko, kuma suna ta wani baƙo fuska wanda ba a sani ba, tare da cewa da an ga wani abu da ba a gane ba a shaida wa jami'an tsaro. Har zuwa cikin daji sojojin Najeriya an raba su kace-kace akan tsaunuka da bishiyu da manya-manyan ramuka da dukkanin wani tudu da gangare wanda zai iya haɗa mutum da dukkanin waɗannan ƙauyuka. Sojojin na Najeriya sun ci alwashin kama jambola ko a rayu ko a mace, domin ta'addancin nasa ya kai gaya. Gwamnatin Najeriya ta gaji kuma ta aguri irin waɗannan abubuwa da yake al'umma babu gaira babu dalili. A can gefe kuma jambola yana cikin wannan daji a cikin wani loko tsakanin bishiyoyi a kwanci. Duk wannan sintiri da jami'an tsaro suke yana jin su kuma yana jin motsin su, ya laɓe ya yi tsit kamar wanda ya mutu. Abin da yake da bukata shine su dan samu su matsa daga inda yake domin ya samu ya fito, sannan kuma ya tsere daga cikin wannan daji. Yana nan kwance a cikin wannan waje har dare yayi, farin wata ya fito, yayin da ya ga alamar sojojin Najeriya sun yi jangi take a wajen ya fito iyanka da gudu a cikin wannan daji. Gudu yake babu ji ba gani babu wagi, burin sai ya samu ya tsere wa sojojin Najeriya kar su kama shi ko kuma su kashe shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da ya ga kafa ta ɗauki, ya samu ya ɗare kan wata babbar tsohuwar bishiya wadda zai wahala mutum mai ido ya iya ganin yanayin wannan bishiya saboda duhun da ke tattare da ganyenta. Ya hau can saman wannan bishiya ya laɓe a jikinta, wanda hakan zai iya bashi dama ya zauna akan wannan bishiya har wayewar gari, wanda da zarar gari ya waye ya san sojoji sun ba wajen sai ya fito ya tafi harkokin gabansa. Wayewar gari ke da wuya, jambola ya sako daga kan wannan bishiya yayin da ya shigo cikin ƙauye, bai burke ba sai shagon da ake aski. Yayin da biya kuɗi ya bada umarni akan ta mai aski nan ya sutale masa kansa, ya kwashe masa dukkanin wannan gashin da ke kansa, wanda ta hakan ne zai iya ɓadda bami. Kafin ka ankara an yi wa jambola aski, an canza masa kamani, kamar da jambola ya fito zai wahala ka iya gane shi in dai ba sani ka masa na musamman ba. Hakan ya bashi dama ya fito daga cikin wannan ƙauye ya tattaka, kuma ya ƙoƙarin barin wannan ƙauye domin gudun kar asirinsa ya toni. A can kuma masarautar Babila, Kindara wacce ta fito neman Daniyalla domin ta kama shi ko kuma ta kashe shi ta kawai ka tankale su, ta bullo wata duniya inda ba ta san ina bane. Tafiya take ta yi a cikin Sahara, babu dare babu rana, babu dare babu rana, ta kasa gane ina ne. Burinta ta samu ta tada gari ko dan wani waje inda ta ga wasu al'umma da suke rayuwa ko kasance wasu mutane ko aljanu. Kafin ta ankara sai da kasa ta tsage, yayin da wata shirigegiyar tsutsa ta fito da karkashin kasa mai hannaye da yawa, bakin ta buɗe, ta taso mata gadan take. A lokacin Kindara ta fita da gudu, wannan tsutsa ta biyo ta baki buɗe, tana da niyyar za ta kalaci da ita. Gudu take yi wannan tsutsa tana binta, in ta yi dama in ta hagu ita ma sai dama ta hagu. Kokarin tsutsa shine ta samu ta kama Kindara ta kalaci da ita, wanda yana nuna alamar wannan tsutsa ta dade a ƙarƙashin ƙasa cikin yunwa. Haka Kindara ta dinga gudu, wannan tsutsa tana binta har saka hau kan wani margamargan dutse, inda cikin dabara Kindara ta dinga ja da baya, wannan tsutsa tana biyo ta. Ashe dabara take so ta mata, so take ta hau wani tsauni wanda zai iya bata dama da samu daidai kan wannan abin. Tana hawa ku ta zaro mashin ta na tsafi na wuta, ta zurmuka wannan abar aka, ta zari ta ƙara zazzago shi waje, sannan ta ƙara soka wannan tsutsa aka. Ta ki a wannan lokaci tsutsan nan ta ƙara ta mutu, ta ce gagarin ku ne. Hakan ya bawa Kindara dama ta tsuguna yana ta taɓa wannan tsutsa, ta ƙara kallanta da kyau. Wannan shine karo na farko da ta taɓa ganin tsutsa mai girman wannan a rayuwarta baki ɗaya. Cikin hanzari ta miƙe Kindaran ayan da ta dinga tafiya tana dogara sanda na tsabi, kai tsaye ta gondo dogon kogon dutse yayin da ta shiga ciki tana tafiya tana ta burin cewa ya kamata a ce gaje ta ƙare ko da ta tsinci mutane ko al'umma ko gari ko kuma wani abu makamancin haka a cikin wannan kogon dutse. A can ɗaya ɓangaren ita kuma Samaratu wato Aminu Sajjina, ita ma wadda ta taho neman Abdallah, ta shigo kofa ta tsafi, a yayin da ta ɗauki lokaci mai tsawo kofa tana juya tana zazzaga tsakanin masarautu daban-daban, yayin da kofa take yunkurin buɗewa a cikin wani daji ba tare da cewa Samaratu ta san ina bane. Buɗe kofar ke da wuya, Samaratu ta ganta ta bayyana a cikin tsakiyar wani daji, babu gida a gaba babu gida a baya, sai dai ba ta da masani akan cewa nan wace irin duniya ce. Shin duniyar mutane ce ko kuma wata duniya ce a cikin ɗaya daga cikin duniyoyin da ke cikin masarautar Babila. Haka da ta dinga mamaki, a yanda ta ga mamaki ba nata bane, kamata ya ta fito ta nema kanta mafita. Cikin daga lokaci ta fara tafiya, a yanda ta kawo kai cikin wani ƙauye,
ta dinga tafiya mai nisa babu ko a cikin ƙauyen bata ji alamun motsin mutum ba balanta da dabba ta shigo da cikin kasuwa tafiya take ta ko tana sare za ta ga mutane amma bata ga kowa a cikin wannan gari ba. Bayan ta ɗan tafiya da bata wuce ta minti biyar ba sai ta bayyana a ƙarshen kasuwa a yayin da ta fara haɗuwa da wasu mutane. Daga ganin waɗannan mutane ya nuna alamar cewa wannan wani yanki ne cikin duniyar mutane amma ba cikin duniyar Babila ba. Bayan da mutanen garin suka taɓe ta ta buƙaci akan tana buƙata a nuna mata hanyar da ta bi ta je gidan sarki. Ta ki a wannan lokaci al'umma suka saita mata wannan hanya a yayin da ta taho mutanen garin suna binta a baya kasancewar ba su taɓa ganin irin wannan yanayin halittar irin kayanta a jiki ba. Lokaci guda Samarata ta karasa yayin da ta haɗu da wannan sarki dattijo ne tsoho mai dogon gemu da jajayen kai a jikinsa ta yi masa bayani akan cewa ita bakuwa ce wacce ta kawo ziyara cikin wannan masarauta kuma tana da buƙatar ta samu hanyar ta wuce domin ta kai ga inda take neman wani matashi mai suna Abdallah. A wannan lokaci sarkin garin ya shaida wa Samarata akan cewa shi yana matsayin wakilin sarki ne amma ba shi ne sarki ba domin a wannan garin wani garin makeken zaki suke bautawa kuma sannan shi ne yake gaya musu abin da ya kamata da abin da za su yi da kuma abin da ya kamata su aiwatar a rayuwarsu da haka dole sai an kai ta garken inda wannan daji inda wannan zaki yake sun yi artabu da shi sannan kuma zai nuna alama akwai buƙatar a taimaka mata ko a bata dama ta zauna ko kuma ta wuce a cikin wannan masarauta tasu. Dan kankanin lokaci aka shila al'umma gari suka taru aka kawo wannan babban sarki zaki a yayin da suka durƙusa suka yi gaisuwa a gare shi sannan kuma suka lalata masa cewa ga bakuwa tana da buƙatar ta zauna a wannan gari nasu. Zakin ya musu ishara akan cewa ba za su iya mata wani taimako ba sai sun gwada tsayar da ita kasancewa dukkanin bakon da aka yi a wannan gari in suka tsayar da wannan zaki baya samun nasara sai dai ƙarshe wannan zaki ya wuce shi sannan kuma idan ya wuce shi ƙarshen ka zama abincin wannan zaki. Da haka zakin ya shaida akan cewa sai sun yi gudu mai nisan adadin wasu mulamale da shi da Samaratu idan ya riga Samaratu zuwa inda yake da bukata to Samaratu ta zama abinci a gare shi idan kuma ta yi nasara ta riga shi zuwa inda ya kamata to a wannan lokaci zai bata ɗaya daga cikin ƴaƴansa ta ɗauka a matsayin shine abin hawanta sannan wannan sarki zaki zai saita mata hanya sannan ya nuna mata ta ina ta bi domin ta da wanda take nema a rayuwarta wato Abdallah. Cikin kankanin lokaci aka fara wannan tsere yayin da aka fitar da gudu aka fara wannan tseren wuce sa'a tsakanin Samaratu da wannan garma iken zaki ta cikin unguwanni ta cikin dauloli ta cikin manya-manyan masarautu kafin ka ankara tuni Samaratu ta wuce wannan zaki har ta je inda za a je sannan kuma ta dawo tana jiransa da wacce ke da wuya wannan zaki yayi ishara akan cewa a fito da ɗaya daga cikin ƴaƴansa garma iken zaki a bawa Samaratu haka kuma aka yi aka ɗauko wannan zaki aka bata ta hawo kan wannan zaki tana zaga a cikin gari al'umma gari suna murna suna sowa ana tafi ana iyo ganin cewa ɗaya daga cikin mutanen da ba taɓa gani ba ta zo ta yi nasara a wannan gari har ta wuce sarki zaki sannan kuma gashi an yi mata kyauta sannan kuma ya nuna mata cewa ta ɗauki wannan hanya a cikin wannan sahara ɗoɗar ta dinga tafiya za ta kai ta har zuwa masarautar da a nan ne suke sa rai za ta haɗu da wanda take bukata ko kuma ta fito nema a daidai wannan lokaci. A can kuma gida Najeriya yau ita ce ranar da aka ware wadda Ramlat 'yan gidan gwamna Mahi al'ummar ɗan gasi za ta tashi a jirgin sama domin tafiya zuwa ƙasar Indiya domin ci gaba da karatunta na mastarin digiri a nursing wato digiri mataki na biyu kenan a cikin wannan karatu da take a nursing. A yau din rana ce mafi farin ciki a cikin ranaku a rayuwa wanda Ramlat ba ta manta da shi ba. Tuni ta samu waje a cikin jirgi ta zauna ta ɗauko littafinta tana duba fuskar ta cike da annuri da farin ciki. Hakika wannan tafiya za ta tana ɗaya daga cikin tafiya wadda Ramla ba ta taɓa manta da ita ba a rayuwarta. Yan mintuna kaɗan jirgin nasu ya sauka a cikin babbar tashar jiragen sama da ke cikin Mumbai wato India yayin da ta fito take tafiya cikin walwala tana tafiya tana kalle-kallen gefe kasancewar ji take tamkar za ta shiga aljanna kasancewar wannan tafiya ba ta da wata tafiya mai daɗi ta taɓa yi a rayuwarta kamar irin wannan. Bayan ta ɗan yi tafiya da bata ta minti ɗaya ba ta fito daga cikin terminal wato inda fasinjoji suke sauka yayin da ta gangaro inda ta haɗu da ɗalibai 'yan makaranta tasu ta University of Nursing da suke cikin Mumbai wato Maharashtra babban birnin India. Dan ƙanƙanin lokaci ta fara haɗuwa da ɗaliban na makarantar tasu yayin da suka tarbe ta hannu biyu ɗaliban lafiyar maza da mata suka tambaye ta sunanta ta yi musu bayani su ma suka gaggaya mata sunansu ɗaya bayan ɗaya ana tsaye ana hira a daidai bakin tashar jiragen sama ta airport. A daidai wannan lokaci ana jiran motar makarantar cewa da su ɗebi ɗaliban daga airport ɗin jirgin har zuwa cikin harabar makaranta.
yan mintuna kaɗan doguwar motar wato Brazil ta zo ta ɗebi ɗaliban, ana tafiya cikin mota ana hira ana ta waƙe-waƙe, suna ƙara nuna ƙaunarsu da kuma soyayyarsu ga Ramlat, kasancewar ta ita kaɗai ce bakar fata 'yar Najeriya a cikin wannan aji na ɗaliban lafiya da ke cikin wannan makaranta a Indiya. Tafiya ta 'yan kankanin lokaci sun karaso makaranta, yayin da ɗaliban ajin Ramlat suka taru suka tare ta gaya musu sunanta su ma suka gaggaya mata sunayensa baki ɗaya, sannan aka zo aka gabatar da juna. Daga nan ta wuce cikin ɗakinta ta haɗu da a ƙawarta wadda su zauna ɗaki ɗaya mai suna Sajjina ta gabatar mata da kanta a matsayin ita ce classroom ɗinta, fatina kuma sannan roommate ɗinta, kuma duk wani abu take da bukata za ta taimaka mata akai ta saki jikinta ta ɗauka tana karatu tamkar a Najeriya ne. A can gefe ɗaya jirgin Maxwell 11 kuma yana ɗauke da Victoria, ta sa baƙaƙen kana leza da farin tabarau, ta yi shiga kamar ta 'yan makaranta, tana cikin VIP side, ba fara'a a fuskarta, ballanta na tausayi ko nuna alamar wasa ko wani abu makamancin haka. Cikin tafiya da batoci ta awa 6 zuwa 7 jirgin ya sauka a Mumbai wato Maharashtra, ta sauko daga tashar jirgin fuskata a turbine, da ka ganta kaga alama ba ta kama da ɗaliba ba, sai dai baya nuna alama kuma cewa ma'aikaciya ce a fuskarta. Dan kankanin lokaci mota da jib baka a yayin da aka dauke ta shiga cikin jib din, baya birki da ita ba sai a cikin motar, tana zuwa ta dauko ta kira brigadier dan gugu. Brigadier yana filin parade a yayin da ya daga ya aka Victoria da ce ranka da ogaga na sauka India, kuma an sauke ne an kawo ni hotel din kamar yadda ka bukata. Yace yayi daidai, ki duba cikin drawer mai lamba kaza, password ɗinta 12111361, na sa an ajiye miki kayanki da kike da bukata gaba ɗaya wanda zaki aiki da su a wannan waje. Ki kula, sannan kuma ki zama careful, ba na so a cikin wannan aiki a samu matsala ko tangarda, kuma dukkanin wani abu da zaki wanda zai iya kolon attention din jami'an tsaro na ƙasar India ki kiyaye. Yanke wayar. Tana buɗe drawer ta ga babbar bindiga ce kira Sci-Fi 1121 XI, wato bindigar sniper mai nisan dogon zango. Ta ɗauki bindigar ta hada, ta gyara ta ƙara hadawa, ta tabbatar da lafiyarta, sannan ta ɗauke ta. A can kuma Babila, Samaratu wacce ta fito neman Daliyalla tana tafiya akan zakinta, tafiya mai tsawon gaske a cikin wannan masarauta ta Sahara, babu gida a gaba babu gida a baya, amma ba ta fidda rai daga za ta ga Daniyalla ba. Haka ta dinga tafiya, kasancewa mutanen wannan gari sun gaya mata a wannan masarauta ne inda ci gaba tafiya za ta iya ganin wanda take nema, wato masoyin mai gidanta, masoyin uwar gidanta Sajjina, wato Daniyalla. A can ƙarshen kogon dutsen ku da Samara ta take tafiya, Daniyalla ne ke tafiya, yunwa ta dame shi ga gajiya, ya hau ta kan wata doguwar gada ta musamman, ga duhu, sannan kuma gashi wajen ya tsit babu motsin wani abu a wannan wajen. Yana ta tafiya yana waswasin ko Allah zai sa ya ga wani abin halitta a wannan waje ko ya ɗan ji daɗi a ransa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai dinga jin wata ƙara daga sama, wai ga wasa ke da sai ga wani shirgegen kare ya taso ya tokare sararin samaniya, baka ganin masa katsinke, yayin da ya fara kokarin hawa wannan gada saboda ya kalaci da Daniyalla. Ganin sai ya tsorata Daniyalla, yayin da cikin sauri ya fitar da gudu, wannan mummunan bakin kare ya taso masa kai tsaye biyo shi baki bude, yana zub da yawu galala, burin sai ya samu ya halaka shi ko kuma ya cinye shi a wannan gudu da yake yi. Gudu Daniyalla yake ta yi a wannan gadar babu ji babu gani, a ƙarshe yana cikin tafiya kawai sai je gadar nan ta ƙara ta karye, a yayin da ya ji gaba ɗaya gadar ta ƙasa, jiri ya ɗebe shi, kafin ya ankara sai jin sai yana yawo akan iska. Ya rike gefen gadar ya dinga yawo akan iska bisa tsammanin zai iya makalewa, amma ina, da zarar ya saka sai ji ƙasa kai tsaye tamkar wani ɗan ƙaramin jariri ko kuma wanda yake yawo akan iska. Haka ya dinga yawo a sararin samaniya, yana so ya samu damar da zai iya sarrafa jikinsa, amma bai samu lokaci ba. Cikin kankanin lokaci sai ji ya faɗo ƙasan wannan gada cikin wani sanyayyen ruwa mai sanyin gaske. Haka ya dinga kikkewa a cikin wannan ruwa, yana kokarin ya samu hanyar da zai fito waje ko ya samu ya ji dumi daga cikin wannan ruwa. Dan mintuna kaɗan sai ga wani mummunan bakin kada ya taso daga ƙasan ruwan nan, bakinsa buɗe, yana ƙara yana tukuki. Ganin ga abinci, wannan lafiyayyen karamin yaro ya zo masa gida, cikin sauri ya zaburo ya kai wa Daniyalla sura, a yayin da ya goce ya ƙara kawo masa wata sura ya ƙara goce, a yayin da ya biyo shi fanjan kokari wannan kada yake ya samu ya cin masa, saboda yana ganin cewa akwai matatakalar gefe a gefen ruwan nan, muddin ya samu ya tattaka ya fita da kogon dutsen nan shikenan kuma dama ta ɓace masa. Haka aka dinga wasan ɓuya tsakanin wannan kado da Daniyalla, har Daniyalla samu ya ƙaraso wajen bakin matatakalar biyan nan, sannan ya dinga tattaka a hankali yana hawa sama, yana kaddara a ransa cewa wannan matatakalar biya ne ita sai ta fito da shi daga farfajiyar wannan kogon dutse, sannan ya gane a ina yake.
ga mamakin sa yana fitowa sai ga Sammarat a gaban sa ta rike shi ta yi masa magana. Daniela bai ansa ba saboda bai gane ta ba. Ta ce zo mu tafi yanzu ba lokacin bayani bane, amma in mun fita daga cikin kogon dutsen nan zan yi maka bayanin wace ce ni, sannan kuma zan maka bayanin kai wane ne kai a cikin wannan rayuwa. Cikin kankan da lokaci suka dinga jin rugugi da tsawa da ƙara a cikin wannan kogon dutse, alamar wannan kogon dutse tsagewa yake da karkashin ƙasa ne ma yake zai rubza ya fada. Nan take Sammara ta ce da Daniela mi da gaske mu fita saboda kada ya fada ya rube mu. Haka suka fitar da gudu, suna gudu a cikin wannan kogon dutse, tsawa tana faduwa, bangorin duwatsu suna zubo a cikin wannan hanya, gudu suke sana su samu hasken samu su fita. Cikin kankan da lokaci bakin wannan kogon dutse ya rufe yayin da ya burma, tsawa tana. A can kuma gida Najeriya, Abdallah tun lokacin da ya samu nasara bom din motar ne tashi ya kwace yake ta gudu a cikin wannan daji kwana da kwanaki. Duk tafiyar da ya dan tsaya ta yan mintuna kaɗan sai dinga jin ƙayar karnuka da ragugin motocin jami'an tsaro na Najeriya. Wannan ne yake nuna masa cewa dakarun Najeriya suna ta bibiyar baya a cikin dajin, suna neman sa ruwa a jallo. Hakan ce ta sa gudu yake babu ji babu gani babu kakkautawa. Da zarar ya tsaya in yi ƙarajin motsi da alama maganganu na jami'an tsaron sojin na Najeriya sai ya ƙara azama, ya ƙara sheƙa da gudu, ya ƙara danna cikin wannan bakin daji wanda bai taba shiga daji mai duhu sannan mai hatsari irin wannan a cikin rayuwarsa ba. A can gefe ɗaya ƙarshen dajin kuma wani farin doki ne ingarma wanda kana ganin sa kaga lafiyayyen doki. Akwai wata budurwa kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa akan wannan doki, gudu take yi tana gudu tamkar kai kace tsere take yi ko kuma gwada lafiyar wannan doki take a cikin wannan daji. Bayan tafiya ta 'yan awoyi kaɗan, Abdullah ya samu waje ya zauna, kasancewa yanzu haka ya daina jin motsin jami'an tsaron sojin Najeriya. Wannan ne ke tabbatar masa da yayi musu nisa, sannan kuma abu ne mai wahalar gaske su gane shi ko kuma su gane inda ya nufa. Ya zauna ga yunwa ga gajiya ya tagumi domin tunanin me abin da ya kamata yi a nan gaba. A bayan bishiyar da yake zauna, wannan budurwa ce ta sauka da kan duka tana huta. Ga dukkanin alamu akwai ɓacin rai da damuwa da kuma wani yanayi wanda yake alama da cikin farin ciki. Ta saka jajayen kaya, ta yi shiga ta kyau, ga kwari da baka a hannunta. Daga inda take zo sai take jin alamar motsi a bayan wannan bishiyar take zo ne. Ta yi sauri ta zago a yana ta gaishe saurayi, ta zauna suka gaisa, ta tambaye shi sunansa, ya ce sunansa Abdallah. Ita kuma ta ce masa ni kuma sunana Amira. Me kake a nan wajen? Ya ba ta takaitaccen labarin abin da ya fara da yadda ya zo nan wajen. Ta ce wannan wajen ba wajen tsaya bane domin daga nan zuwa kowane lokaci zaka iya ganin sojojin Najeriya sun zo. Ta kama hannunsa ta rike suna tafiya. Ta ce zan baka labarin wace ce ni da kuma ina za mu je, amma kafin yanzu shine mu samu mu gudu daga wannan waje. Haka suka dinga tafiya da ita kimanin kusan awa 6 har dare yayi. Lokacin da dare yayi ta bude jakarta ta dauko wasu jajayen kaya ta bashi, ta ce saka waɗannan jajayen kaya domin idan al'ummar garin mu suka gano ka daga nesa babu jajayen kayan nan za su dauka maki ne kai za su harbo ka. Da aka yi karɓi wannan jajayen kaya saka, suka dinga hawa kan dutsen ita tun yana jin tsoron faduwa har ma ya saba ya saki jiki, hawa suka ta yi har da suka je kolo kan dutsen, sannan suka ga wata hanya ta kogon dutse suka shigo da ita. Suna tafiya tana ta bashi labarin yanayin yadda wannan daji yake da kuma wannan masarauta tasu da suke ƙara kutsa a cikinta. Cikin kankanin lokaci Abdullahi ya saki jiki da wannan budurwa Amira saboda gani yake tamkar ya santa ko ya taba ganin ta. Tafiya bata wuce ta minti 30 ba suka karaso cikin wani kauye wanda ke kan dutse. Abdullahi ya sha mamakin ganin gari ne guda a cikin tsakiyar daji akan dutse, babu wani alama da yana cewa akwai zamani da ya zo ya ratsa al'umman wannan waje. Ta ce masa wannan shine garinmu kuma da iyayenmu da al'ummarmu duk suna cikin wannan gari a zaune. Karasa su koba garin ke da wuya ya ga wasu dakarun jami'ai wato sadaukai dauke da shirin yaƙi da garkuwoyi na musamman sun kewaye bakin ƙauyen gaba ɗaya. Ta ce yanzu wannan shine kofar gidan sarauniya, wadda wannan sarauniya ita ce mahaifiyata, kuma wannan daga gansu dakaru ne suke gadinta kuma suna gadin dukkanin wani abu da zai iya kawo firgici ko tsoro ko farmaki ga wannan al'umma tamu. Za su iya ba da ransu da lafiyarsu domin kare ta da dukkanin wanda zai kawo mata farmaki cikin wannan gari namu. A can gefe ɗaya kuma Abdullahi ga wata dattijiyar mata mai shekaru da dama tana zaune akan kujera, ta yi shiri na musamman da mashi na kasaita na sarauta. Amira ta kalle shi ta ce wannan ita ce mahaifiyata, sannan kuma ita ce sarauniya wannan ƙauye namu, sannan kuma sunanta sarauniya Zannura. Yanzu haka za mu je ka gaishe ta, daga nan kuma sannan mu wuce da kai muhalli. Idan gari ya waye kuma sai mu dora, sai in yi maka cikakken bayani akan suwa na nemu da kuma zama mai miki a wannan daji. A can bangare ɗaya kuma a safiyar yau Litinin a cikin ƙauye Shahida
yarinya kyakkyawa son kwakin wanda ya rasa tana zaune a tashar jirgin kasa na cikin wannan kauye nasa da ke birnin Kano. Kasancewar shahidan tana ɗaya daga cikin 'yan mata ma'aikacin lafiya wanda aka ɗauka za su je tirenin na musamman a zuwa cikin garin Kaduna. Ta yi kwalliya, gefe ɗaya akwai ma'aikatan lafiya nusu daga bangare daban-daban, wasu Yarabawa, wasu Inyamurai, wasu kuma Hausawa ne. Sun yi shiga sun yi kwalliya, ana ta hira kasancewar zaɓe aka yi na musamman na 'yan matan da za a ɗauka domin zuwa wannan program garin Kaduna. Program ne mai matuƙar muhimmanci wadda sai mai sa'a za a ɗauka. Cikin ƙanƙanin lokaci jirgin ƙasa ya zo ya kwashe waɗannan ma'aikatan lafiya gaba ɗayansu. Shahida tana cikin wannan jirgi, ana ta tattauna kowa na faɗi albarkacin bakinsa. Ita dai shahida tun da aka shiga jirgin nan ƙala bata ce ba, tana zaune kurin tana jin gidan mutane, daga hirar duniya sai hirar siyasa, daga wannan kuma sai hirar aiki. Tafiya suke yi har kimanin kusan karfe 10 dare, yayin da wannan jirgi ya ratsa ta cikin tsakiyar duwatsu domin kasancewa ba su ma taso ba sai ana kiran sallar magariba. Tafiya suke babu kakkautawa, jirgin gudu yake tamkar idan ya tafi kenan ba zai dawo ba. Ana cikin wannan tafiya ne sai direban ya musu isharar cewa ya fara ganin alamun tsageru wato ɓatagari, sannan kuma kidnappers akan manyan babura sun biyo wannan jirgi, kuma ga dukkan alamun kokari suke su cin wannan jirgi. Lokaci guda fasinjoji suka fara ihu, masu salati su ne, masu addu'o'i su ne, kabilu daga cikin su kuma suka fara kiran almasihu. Cikin kankanin lokaci waɗannan tsageru suka daddane wannan jirgi, wasu suka haukai, wasu suka daddane kofofinsa, suka sa karfi yayin da suka daddane suke neman su samu kofa da su bankare wannan jirgin kasa su shigo ta baya. Amma duk da haka jirgin da bai je na tafiya ba, yana gudu, kuma su ma sun dane kansa suna jiran samu dama su shigo cikin wannan jirgi. yan mintuna kaɗan tuni tsagirin sun bankare kofar wannan jirgin ƙasa kuma sun shigo ta baya dauke da muggan makami a hannunsu. Dukkanin taragon da suka je suka kwace wayoyi daga hannun mutane da kuɗi. Wani taragon kuma da sun je in mutane sun yi musu gaddama ko dage su buɗe musu wuta. Cikin kankanin lokaci suka shiga tarago na farko suka harbe mutanen ciki, suka kwashe musu kuɗi, suka ƙara shiga taragon na biyu nan ma suka kashe mutanen cikinsa, suka wuce taragon na uku shi ma ba su kyara mutanen ciki ba, suka buɗe wuta suka kwashe musu kuɗi da kayan aiki, sannan suka ƙara kutsawa zuwa tarago na gaba domin ganin su samu abin da ke gaba. Tuni fasinjojin cikin jirgin da suka dinga gudu suna ihu, maza da mata ana gudu ana karo da juna, wannan saɗe da wannan daga cikin tarago na biyu a ta wani uku, daga tarago na uku a ta wani uku. Gudu mutane suke babu ji babu gani a wannan lokaci. A can bangare ɗin su ma ma'aikatan lafiya waɗannan nusa suka ban shahida tuni sun zura da gudu a cikin wannan jirgi, kasancewa yanzu zaka jirgin ya tsaya saboda tuni sun harbe direban wannan jirgi, da kowa gudu yake ta kansa, wasu suna fita wasu kuma suna faɗuwa suna tashi. Tuni wani bangare daga cikin wannan ma'aikatan lafiya sun jira cikin wannan daji, sun zura da gudu sun kutsa cikin daji a wannan dare, ba ruwansu da me za su gani ko wani abin tsoro ko dabba. Su dai burin su kurin su tsere daga cikin farmakin wannan 'yan ta'adda da su kama wannan jirgi nasu. A can gefe ɗaya ta kuma shahida ba ta samu damar guduwa ba a cikin wannan jirgi, kasancewa tsoro ya hana ta, sai da ta samu nasara ta shige cikin ɗakin jirgi, a cikin ɗakin inda injin jirgi yake, tana zaune duk jikinta jini, tana ta addu'o'i, tana ta lahalo wata. Cikin ƙanƙanin lokaci tuni wannan 'yan ta'adda sun banka wannan jirgi wuta ta inda gaba ɗaya sun kwashe dukkanin wani abu mai amfani da ke cikin wannan jirgi, sannan kuma sun kone shi, sannan sun ɗauki duk wani abu da suka tunanin zai musu amfani, sun kuma kutsa cikin wannan daji suna ihu suna kabarbari suna harba bindiga sararin samaniya. Sai dai kafin su samu nasarar kone wannan jirgi tuni ita ma shahida zakara ya bada sa'a ta fita ta ga ayyana ta fita da gudu, ta danna gudu a cikin wannan daji, gudu take babu ji babu gani kamar ranta zai fita, tana addu'a ko Allah zai sa da tsira daga cikin wannan farmaki da aka musu a wannan jirgi. A can kuma labarin masarautar Babila Kindara wacce take ta cikin tafiya daga wannan kungurmin daji, daga wannan tsauri zuwa wannan gangare, daga wannan gangare zuwa wannan hawa, tafiya take ta yi saboda ta kasa gane hanyar da ta fita daga inda ta shiga. Babban burinta bai wuce a ce yau ga ta haɗu da wannan Abdullahi take bukata ba domin ta kama shi ta kai wa ka tankade su. Tana cikin wani tafiya sai da jin rugugi da wata ƙara a cikin wannan dajin, wai gawa yake da wuya daga wani shirgegen dodo abin tsoro ya taso baki buɗe yana tafiya yana zub da yawu. Ga dukkanin alamu hakan yana nuna masa alama ta ga abinci nan ya taso kanta gadan ganin sa ke da wuya ta zura da gudu yana ta kutsa cikin wannan daji, ya biyo ta kashirban babu alamar tausayi ko tsoro a jikinsa. Nan da nan ta wuf ta samu ta dare ta hawaye kan wata doguwar bishiya, yayin da tana hawa yana bada sai ta hau can sararin samaniyar bishiyar, inda ga dukkanin alamu wannan dodo ba zai iya hawa kan wannan bishiyar ba. A can saman bishiyar ne ta gano alamun kamar akwai wata kofa wadda ta haɗa ta da shiga cikin wani kogon dutse, ta ci gaba da hawa wannan bishiyar har ta karasa da shiga cikin wannan kofa kogon dutse. Ba ta aune ba sai gani ta bullo a cikin wata masarauta da ke kan sama wannan dutsen. Abin ya bata mamaki, ga gine-gine na zamani, ga fitilu a kunne, alaman kai daga ganin wannan masarauta kaga alamar masarauta ce wacce take da mutane na musamman kuma al'umma suke rayuwa a cikinta, sai dai babu kowa a cikin wannan masarauta.
kafin ta an kada ta dinga jin rugugi da kara da ihu sai ga wasu halitta nan abin tsoro sun zo sun kewaye ta suna ihu suna kururuwa suna karaje suna ganama sannan kuma ga abinci ya zo suna ihu suna munna ga dukkanin alamu waɗannan halittu abin da suke da buri illa su ga sun cinye ta ganin haka yasa ta dake ta batare ta tsaya domin ta ga iya gudu ruwansu ɗaya daga cikin sai ya ce aje a ga sarauniya cewa ga ba uwa ta zo da nan da nan wanda daga cikin su ya kutsa cikin wani daki ije iya sarauniya bishara cewa ga sarauniya ta zo nan ta yake sai ga wata sarauniya ta fito mai kan mace zai babu alamar tausayi ko tsoro da sandan mulki a hannunta ta daka masa da ce me kai ki cikin kasata suna na sarauniya mai dusa sannan kuma ni ce sarauniya ta wannan masarauta wadda kika zo sannan ina so na ji dalili da kuma abin da ya kaki wannan masarauta tawa a can kuma masarautar sarauniya sajjina wato babila abubuwa sun gama kankama dakaru sojojin yaƙi mutum 100,000 sun fito bakin gari sun shirya tsab da shirin yaƙi kasancewa ta ni labari ya zo akan cewa ɗaya daga cikin kwamandoji sannan kuma dakarun yaƙi na katankalisu wato sarki a baraƙo hallakau sarkin nan kwarangwal wanda yake mulki a ƙarƙashin masarauta mai ɗauke da wuta ya fito da soja 100,000 kuma ya to bisa umarnin katankalis akan lalle zai murkushe wannan masarauta ta sarauniya sajjina ya karkashe ilayin mutanen cikinta amma ya samu dama ya kamo sajjina ya kawo katankalis ita tuni al'umma wannan gari kowa ya fito maza da mata yara da manya an yi shirin yaƙi tsaf ana jiran karasuwar wannan azzalumin sarki domin a buga a kuma sha daga sannan kowa ya sanin cewa karfin kowa sannan kuma kowa ga matsayinsa a wannan yaƙi daga can gefe sarki a baraku allakau ya to akan jegaransa abin tsoro da sandan mulki ana ihu ana kururuwa ga sojoji nan da karu da aljanu iri-iri da kwarangwal sun yi layi ana tafiya ana rugugi ana fareti ana busange ga babban badakaransa nan wanda ke gadansa ya zo tsaye a bayansa aka sa masa kujera ta zinare ya zauna sannan ya bar umarni ce gaba ɗaya da karansa su kutsa su shiga cikin wannan gari na babila kuma su karkashe ilahirin wanda suka samu sannan kuma su fito masa da sarauniya sajjina su kawo masa ita a nan wajen take a nan wajen rundunar kwarangwal 1,000 suka kukan kura suka danna suka kutsa suka yanku asara suka shiga cikin wannan waje a gefe ɗaya sannan kuma ga da wasu da kayan wani suka kan manya-manyan raƙuma abin tsoro sun yi shiri na musamman su ma jiran umarni suke su auka wajen wannan yaƙi a gefen su kana ganin alamu cewa shirin da suka yi ba shirin wasa bane sun yi kura za su tafi sarki a bara kwallo ko ce ku dakata tukuna yaƙi bai zo kanku ba da ƙanana za a fara tuni a matakin farko sarauniya sajjina tare da rundunar soja ta farko ta hawo kan giwarta ta alfarma wacce tana daga cikin giwa wacce take da karfi da gudu a wannan masarauta ta fito gaba a yayin da manya-manyan yaranta da karu sojoji akan haban hawansu su ma mutum 10,000 sun biyo ta a baya gudu suke a cikin wannan sahara ta sarauta sun to kai tsaye inda ya haɗu da wannan rundunar ta waɗannan kwarangwal wanda sarki a baraku hallaka ya turo su kai da kaga wannan rinduna wadda sarauniya sajjina take ja ta waɗannan manya-manyan barada wanda suke kan wannan abin hawa kaga alamar rinduna ta musamman ta taron kuna bakin wake ta taron dukkanin wani wanda zai kawo reni a cikin wannan masarauta ta babila haka suka dinga gudu a cikin wannan sahara kai tsaye suka taho domin su yi aran gama da wannan rinduna ta sarki a baraku hallakau haduwar su ke da wuya aka shaya daga kowane bangare ya da kowane bangare waɗannan baraja na sarauniya sajjina suka shaya daga na kwarangon aka dinga kai ruwa ana sare juna ana suka ana gaba ana baya ya tirnike ka jamare na kura da jini izo ya rufe sararin samaniya banda iwu da kuruwa ba abin da kake ji wani gefen ana kashe kwarangwal wani gefen kuma da karan sajjina suna ragargazo da kwarangwal sai da ka dinga jin kashushuwa suna zubewa a cikin wannan filin daga sararin sama ta yi jajirban da ruwan kibiyu babu abin da ake filin daga wani bangaren mutanen sajjina suna zubiya wani bangaren kwarangwa suna zubiya ita kanta sarauniyar sajjina ba a bata a baya ba tana tsakiyar filin dagan nan karafkiya suke da kwarangwa nan duk wanda ya kawo kai inda take daga filla hannun wannan sai ta raba wannan gida biyu cikin kankanin lokaci ta kashe sama da guda 50 wasu ƙara zagwa su ma ta kashe su ganin haka yasa suka kewaye ta suka yakacin su a ganin cewa ko su ko ita a cikin wannan filin daga idan kuma mun koma can india yau ne makarantar ramlet wato university of nurses da ke inda suke bikin ɗiba sababbin ɗalibai da aka an shirya biki a wannan makaranta ɗalibai sun zo ana tarawa ana ta gwangwajewa tuni ramlet yar gidan mahi al'ummar dan gashe gwamna tana tsakiyar waɗannan indiyawa ana tarawa ana ta munna hankalin ta ya kwanta ta manta da dukkanin wani ɓacire da tashin hankalin da ke gida najeriya ga ta nan a tsakiya duk inda ta je banda kallon ta ba abin da ake
A can gefe ɗaya amma maki a tsakiyar bikin nan ma kuma ga Victoria a zaune ta saka bulu kayan leza tana cikin murmushi alamar annuri ta saji a cikin ɗalibai da ka ganta sai ka rantsi da Allah ce ɗaliba ce ita ma a cikin wannan makaranta ta Indian University of Nonsense. Daga gefe ta taso ta miƙawa Ramlat hannu suka gaisa. Ganin abin ya bata mamaki bata ga 'yan Najeriya ba ko sai ita ta gaisa ya sunanki ta ce suna na Esther ta ce ke kuma da ni kuma suna na Ramlat sai ƙara gaisa ta ce ni ma na zo karatun nusu ne daga nan hira ta barke tsakanin su ana rawa a wannan waje ta kaskata suka dinga rawa a cikin tsakiyar wannan wajen fati dukkanin alamun farin ciki da murna suna bayyana a fuskar Ramlat ta ji daɗin ganin 'yan Najeriya biya wacce take jin Hausa wannan ya ƙarasa ta ƙara jin daɗin wannan karatu da ta zo yi cikin wannan makaranta a ƙasar Indiya. Cikin kankanin lokaci Ramla ta riko hannun Victoria suka miƙe suka shigo tsakiyar filin wajen nan suna rawa suke iyakacin yin sa kamar ba su daina ba. Victoria tana bata iya rawa ba Ramla tana ce ai suke yi haka suka dinga rawa da kaga yanayin nasa kamar tsofaffin kawaye a wannan waje. Cikin kankanin lokaci aka yi oda ta abinci kowa ya samu tebur ya zauna a wannan waje ma Ramla ta bada umarni aka haɗa sai tebur ɗaya da ita da Victoria ta ce a kawo min abinci da ni da kawata kasance ban da wata aminiya a wannan wajen sai ita. Haka aka zauna ana ta hira a wajen wannan fati suna ta tattaunawa hira ta musamman ta kawaye tsakanin Victoria da Ramlat ba tare da Ramlat ta gane wata ce Victoria ba kuma ta abin da ya kawo ta ba. Bayan gama cin abincin nasu ke da wuya Ramlat ta ce da Victoria zo mu je in kai ga ɗakin da nake ciki suka taho a yayin da suna tafiya da Ramlat suna hira Victoria tana gama da cewa tana tsammanin ba za ta baro ɗakinta domin ta dawo ɗakinta ta zauna tare. Ramlat ta ce mata na ji daɗin haka kuma zan fi kowa farin ciki da aikata haka. A can gefe ɗaya kuma wajen wannan fati duk wannan harka da ake tsakanin Ramlat da Victoria akwai wata baturiya son haƙƙin wadda ya rasa mai shekara 22 tana zaune tana kallon sa sannan kuma tana observing din dukkanin abin da suke ga dukkanin alamu wannan baturiya hankalinta akan Ramlat da yake da Victoria. Bayan ta so wasu ne Baturiya ta ɗauki wayar ta danna ta kira head office ta ce da Allah ina bukata a yi min tracking activity din ita wannan yarinyar Ramlat da kuma ita wannan biya wacce take tare ita saboda ina zargin abubuwa da yawa a dangane al'amuran nasu kuma ba na bukatar a san da cewa ana tracking din su sannan dukkanin wani information da aka samu ko kuma abin da aka samu lalle ilalla a turo mu. Gama waye ke da wuya ta fito farfajiyar makaranta a yayin da ta dauke babur ɗinta na musamman ta hau tana tafiya tana tunanin da wace hanya ya kamata a ce ta bullo wa Ramlat har ta san ta shiga jikinta domin lalle akwai bukata a ce ta santa. Bayan dawowar Ramlat ɗaki ne ta ɗauko littafin ta fara karanta ta fara bibiya abinda bata sani ba daga kan kwanon makota ashe Victoria ta hau kan kwano ta ɗauko abin hangen sana leƙenta tana ganin me take tana hada dukkanin wani information akan duk wani motsi da abin da Ramlat take. Tsawon lokaci mai tsaho Ramlat tana ɗaki tana kwance tana karatu ita kuma Victoria tana kan kwano ta ɗauki abin hangen nesa wanda ake kira da suna binocular tana hangenta ba tare da Ramlat ta san da cewa ana kallanta ba da ta wayo kamata kalli taga Victoria sai ta tsugunna an kuma ta kuma da cigaba da karatu sai ta dauko da cigaba da leƙenta wannan yana ba Victoria dama tana hada bayani daidai take da bukata akan wadda ta kata kasar India wato Ramlat.